amma za ku bara aure biyu to ke da kika sai miki sun bara aure biyu tare da kin ba ta kishi kuma kai dubo ba ka samun lafiya kin ba ta kin ba ta yaran kin ba ta jiyoyin ta la she bai miki ba kika zo kan da yayayen ki guda kaɗin sai ya na kashe sauran duka bai yi hasu ba. ya hankuri Ya kuri. kin kashe guda kai ne mai kansi da kika ci mai kanci mutane nawa kika kashe Ne wa bayan gida ya. ashe akwai magana Allah shi ne miki ce amin Ya kuri. ce amin Allah shi ne miki ce amin Ya kuri. Don Allah ya kuri. babanki Allah shi ne miki ce amin Ya kuri. shekin ce amin Ya kuri don Allah. Allah shi ne miki ce amin Ya kuri ya kuri. Allah shi ne miki ce amin Ya kuri don Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وصفات صفا وصفات صفا وصفات صفا وصفات صفا Allah shi ne miki Amin. Allah ba ta bukatar Amin amin. Allah ba ta yaran ki Amin. Allah gama ki da azabar kabari ta amin Ya kuri. وصفات صفا Allah ba lore buga ta kan sifi da rana. Allah gama ki da azabar kabari Da rana sake wai lore kwata ta kan yariyan nan yariyan nan yariyan nan ne da me kuka sa cikin jikinta Mu ana aure ta ya wuri. babanki shegiya ta yawi aha da me kuma Ta samu